أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. Masu bibiya ta wannan kafa ta Sadiq Ali Musa ko kuma in ce Alalbert Daily, kuma idan a YouTube ka kalla wannan bidiyo din ina maka sallama irin ta addinin musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau zaman mu da zamu yi zama yana tunawa da shahadar Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda ya kasance shine imami na shida a cikin jerin imaman Shi'a Isna Ashariya, wanda an haife shi a ranar 17 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekaru 83. Sa'annan kuma a garin Madina aka haife shi, kuma ya karɓi ragamar khilafanci ne bayan shahadar mahaifinsa yana ɗan shekara 31 a duniya. Sa'annan kuma ya yi shahada ne a ranar 25 ga watan Shawwal, hijira tana da shekaru 148. Kuma ya yi shahada ne yana da shekaru 65 a duniya. To idan za mu yi magana akan Imam Ja'far Sadiq, yana akwai abubuwa da dama saboda rayuwarsa da kuma wasu da ya rayu ya taɓa tarihin musulunci baki ɗaya, ba ma kawai ya duniyan da ya rayu ba, kamar a ce cikin mabiyansa wato masoyansa. Duk wani nukta ta tarihi sai da ya taɓa, a inda za mu ga kan cewa ya kawo sauyin ilimi a lokacin da ake ganin kan cewa sarakuna ne ko kuma ce wasu masu mulki ne suke iya naɗa malami su ce masa ga abin da zai faɗa addini ko kuma ya fassara aya kaza zo daidai da ra'ayinsa. Shi a lokacin ya kawo fassara wadda take daidai da fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da magabatansa. Sannan kuma bayan wannan ya bayyana haƙiƙanin tafiyar mazhabin Ahlul Baiti, a inda ya bayyana wa duniya kan cewa shine khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a wani bayani da ya yi a lokacin da ya je aikin hajji. Lokacin aikin hajji, lokacin ne mutane suke zuwa daga kowane ɓangare na duniya, daga Masar, Sham, Ma'badin Nahrawan suka zo. Ya tashi cikin al'umma yake cewa manzon Allah shugaba ne, Imam Ali alaihi salam shugaba ne, Imam Hassan al-Mustapha shugaba ne, Imam Hussein alaihi salam shugaba ne, Imam Ali Zain al-Abidin shugaba ne, Imam Muhammad al-Baqir shugaba ne, ni ma shugaba ne. To wannan kafin zuwa wannan lokacin, bayan shahadar Imam Hussein ba a ga wani imami ya zo irin wannan a bayyane ya bayyana hakan ba. To wannan kuma malamai suka ce ya faru ne saboda a lokacin daular Umayyawa ya yi rauni sosai, kuma yana dab da faɗuwa. Shi ma Imam a lokacin yana ƙoƙarin gwagwarmayar ya ga ya kafa nashi daular, tun da shi ne yake da haƙƙi da wani lamari ɗin, kuma ya ma kusan a shirye suke, ya ma tsara komai na siyasa da dai sauransu, da kuma yadda za a shirya a tafiyar da gwamnati. Sai kawai kuma Ibn al-Abbas suka yi amfani da sunan Imam Ali kan cewa su Alawiyawa ne suka karkatar da wannan saura ɗin, suka karɓe shi. So Imam Ja'far Sadiq ya yi amfani da ya gwagwarmaya da dauloli guda biyu, Banu Umayya, wanda a ƙarshen mulkin su, da kuma Banu al-Abbas a farkon mulkin su. So daidai wannan gabar ɗin Ahlul Bait sun ɗan samu sarari, saboda Banu Umayya suna ƙoƙarin faɗuwa, to babu wannan takura ɗin sosai. Shi yasa aka fara samun ilimi, ana yaɗa ilimi, ana yaye ɗalibai, ana kuma bayyana haƙiƙanin karantarwar mazhabin Ahlul Baiti. Shi yasa ma aka fi kiran mazhabin Ahlul Bait da Ja'fariyya Isna Ashariya. To wannan mazhaba ita ce take cikakkiya, wanda a lokacin ya yi bayanai da dama suka shafi aƙida, fasarar tafsirin Alƙur'ani, da ma zamantakewa da kuma na siyasa. Kuma har yake cewa dole ne shugaban musulmai ya zamanto wanda yake masanin addini ko da masanin siyasa, ba kamar yanzu da ake fassara siyasa a matsayin wani abu na daban ba, a matsayin wanda yake kawai tsayawa manufofin ɗan siyasa. Siyasa na asali shine tsayawa manufofin al'umma domin samu 'yancin rayuwa da kuma rayuwa mai ingantacciya. To a wannan lokacin dai haka ya tsaya ya yi wannan gwagwarmaya ɗin, kuma ya tarbiyyar da ɗalibai, kuma yana da makusanta wanda suke irin masu
biyayya da sallamawa ne, wanda a lokacin da zai ce su ɗauki makami su zo a yi saura da za su iya yi. To amma da yanayi ya sauya sai ci gaba da karantarwar da yake yi, wanda daga ƙarshe kamar da kuka sani shine Mansur Dawanaki Khalifa Abbasi shine ya bashi guba ya shayar da shi, wanda ta dalilin wannan ne ya yi shahada. So kuma kafin nan ya yi ta ƙoƙarin ma ya ga ya kashe shi, ta inda ya aika da saƙo wasiƙa zuwa ga gwamnan Madina akan ya ƙona masa gida, kuma an ƙona gidan ɗin. Shikenan kuma sai Imam Ja'far Sadiq ya fito daga gidan yana kaɗe wutan da ke jikinsa yana cewa shine ɗan Ibrahim Khalil, wato ɗan Annabi Ibrahim. Idan muka duba kan cewa Annabi Ibrahim ai ya shiga an jefa shi cikin wuta, Allah subhanahu wata'ala yake cewa naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. So waɗannan su ne shine takaitaccen abin da za mu iya magana abin da ya shafi Imam Ja'far Sadiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.